sarki Ali zai saya muku a baya. Zan ba shi shawari a iya fasa. Wannan wani irin rashin adalci ne. Haka ma zaki ce? To an fasa sayan a baya. Shiga uku. Dan Allah kai haƙuri. Na yi haƙurin. Ke kuma me ya kawo ki? Ka kuwa sanin abin da ya kawo ni. A baya ko? To an soke sayan a baya bana. Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba. What? Duk fusatar da za ku yi ba za a saya ba. Kai saurara. Wannan ai magana banza ce to. Ai sai dai ku haƙura. Sorry sir. Sorry. Yanzu kai idan an fasa sayan a bayar shine kake kuka? To sarki a yi haƙuri a sayi a bayar. Babu ruwan alinu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama kai ai na fuskanci ba to kake da ganna a rayuwa. Wato wannan ba karamin kuskure ka aikata ba. What? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyana na faɗin duniya ku je kan YouTube channel ɗina mai suna Sula Goma ku danna subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da zarar na ɗora zai an tayo cikin wayarku.